aka ce ya je ya ce ya kurumci, ya ce ya kurumci. Aka ƙara faɗin wata magana daban, aka ce ya ji ya ce ya ji. Aka ƙara faɗin magana mare daɗi cikin janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya ji ya ce ya kurumci. ‘Yan uwa, janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi azim, da mu ji magana mare kyau a janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gara Allah ya dauki rayuwarmu. Wallahi da mu ji mu bar kunnin mu ya ji gara mu bar duniya kafin mu ji, idan da za a ba mu zaɓi. Saboda ka uwa, da gaske akwai wasu zindiƙai waɗanda suka ɗauki ɓatanci ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin wato wata hanya ce, ba za a ce su suka fi yawa ba, Allah ne masanin su suna da yawa ko ba su da yawa ko sun fi yawa, amma lallai suna da yawa. Zindiƙanci ne, kafirci ne, fita daga musulunci ne, wannan ba a maganar su cikin addinin musulunci. Lallai akwai ana yi. Duk wanda ya ƙoƙarin tababbu ko ya ƙoƙarin kariya ko ya ƙoƙarin, kuma sannan ba muna tsarkake kawunan mu bane, ba za mu iya ba. Mujarradin ma kai zamani ɗaya da waɗanda suke irin wannan abin ba ƙaramin bala'i bane, ba ƙaramin jarabawa bane daga Allah. Amma ‘yan uwa, da gaske akwai wanda suke in ka saki kowa ka saki annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da gaske akwai masu ɓatanci, masu suƙul adabi, masu maganganu mara kyau a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan mutanen arna ne. Ina zaton abin kunya ne in ce ni a wannan bigiran ina jin kunyan hadarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina jin kunya, Allah ya sani. Amma ina zaton na san consequences din abin da na faɗa lokacin da na yi fatawan in aka ƙara jin irin haka daga wani, kar a tsaya zuwa wajen hukuma a ɗauke ransa. Na san consequences din magana. Ina zaton kila ko wani ya riga ni faɗin wannan, to ni dai ban ji shi lokacin da ya faɗan ba, kafin ni na faɗa. Wannan wajen ba wajen barrantar da kai bane ya Rasulullahi, ni kaza dan tare ka, dan wallahi duk abin da muka yi bai kai dai bisa duk wajibi ne. Wallahi saboda haka ba matsala ce ta mu barrantar da kanmu ko mu ce ai ga kokarin da muke yi ko ga iya, kawai wuri ne na mu nemi gafaran Allah subhanahu wataala da ya jarabce mu a zamanin mu, a rayuwar mu. Aka sami mutanen da suna intisabi da mu, intisabi na ƙarya, intisabi na wato na zindiƙai, na waɗannan ba musulmai bane asali. To wannan abin bakin ciki ne, abin tausayi ne. Ba muna wannan maganar don mu yarda da kowa bane, wallahi azim. Ba ina wannan magana don wani ya yarda da ni bane. Ina wannan maganar ne domin neman uzuri wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina wannan magana ne don neman uzuri wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan uwa, abu na farko kenan. Abu na biyu, irin waɗannan mutanen mun san abubuwan da suke kai su zuwa ga wannan abin, kuma ya waje ba mu tashi gaba ɗaya mu yaƙi wannan abin. Amma addinin linci, gunki da kafirai suke bauta ma, addinin musulunci, in musuluncin kake, in kuma malamai za su koya maka musulunci, amma in san ranka za ka je kai musulunci daidai da kake so. Amma in musuluncin da malamai za su koyar ne, to gunkin da kafirai ma suke bautawa, Allah ya hana a zage shi a Ƙur'ani.
saboda kada ya zama dalilin zagin ɓatanci ga Allah. Gunki ba kayan banza, amma Allah ya hana a zage shi wajen masu bautar shi itace fa da dutse, saboda kar ya kai zuwa ga ɓatanci. To balle waliyi salihi ko annabi da wasu suka ɗauka suka ce ɗan Allah ne, shi ke nan dan ɓatanci dan ɓacin rai da wannan abin. Wata rana wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa ba da hamasa kada yake addini. Wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a kasuwa ana hira, sai wancan bai hude ya ce wallahi annabi Musa ya fi kowa, ya fi annabi, ya jinkina wai fifikon annabi Musa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawai sahabi ya ɓata rai sai ya ɗauke shi da mari, sai ta san kawo ƙarar shi ce kaga musulmi cikin al'umma ka ga abin da ya mutu dan na yabi annabi Musa, sai manzon Allah ya ɓata rai, ya zaunar da shi yana lallashin shi, ya fara ba shi kissan matsayoyin annabi Musa, manaƙin ɗin annabi Musa alaihi salam. Ya ce za a yi tashin kiyama, za a yi sa'ako, za a farka, ni ne zan fara farkawa, zan ga annabi Musa a makalkale da ƙawaɗin arshi. Ban sani ba shi ma ya same shi ko ko ya riga ni farkawa ne. Duk wannan dai yabo ya faranta masa rai, ya dadada masa zuciya, saboda fa musulmi ya ce annabi Muhammad ya fi annabi Musa, Bayahude ya ce annabi Musa ya fi musulmi ya ɗauka wa Bayahude mari. Manzon Allah sallallahu alaihi ke wannan lallashin annabi wanda muka shi kawai gaga ake kokarin mu sanya karantarwarsa take, kuma mu bi wannan karantarwar don mu sura kai kuwa. Kullum mun sani akwai mutane za su ai ƙarya suke yi, abu haka suke bayyanawa a fili, a baya ba haka suke ba. Allah shi ne mafi sanin batini, kuma waɗannan mutanen mun yafe musu ba san mulki kowa a lahira, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya san menene zahirin mu da batini. To wannan ke, amma wannan fitinar akwai ta, kuma yadda kuke zaton waɗannan mutanen da ke maganganu a gari suna yaƙan wannan abin, na rantse da ubangijin da babu sarki sai shi mun fi su yaƙansa, na rantse da Allahn da babu mahalicci ban da shi mun fi su yaƙan wannan bala'i, kuma a hanyoyin da zai fi amfani ya fi tasiri. Amma ba sai an zo an yi hayaniya a gari sannan za a san me kake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukan, Allah ya datar da mu akan hanya madaidaiciya, Allah ya azurta mu da hakikanin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu zama qurrata ayn ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan mu. Allah ya cire abin da yake cikin zuciyar mu na gil tsakanin mu da junan mu, wanda yake faɗi wa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwana ala sururin. Allah ya nuna mana mutaqabili, Allah ubangiji ya nuna mana wannan ranar mu zama cikin masoya cikin Allah subhanahu wataala, masoya cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma lallai ba za mu haɗu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai mun so al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun ki duk mai batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ne mutuna da'awan soyayya ne ta kai mutane suka ce sayyidina Ali ya fi manzon Allah. Da'awan soyayya ne ta kai mutane suka ce sayyidina Ali shine Allah. Wannan duka babu hannun sayyidina Ali cikin abin da suka faɗa. Ba ina nufin ƴan shi'a sun ce haka ba, ina nufin akwai gulatu masu intisabi da shi'a da suka faɗi wannan. Saboda haka ba na jinkina wannan maganar zuwa ga dukkan mabiyan aƙidan shi'a gaba ɗayansu. Da haka waɗannan abubuwan ƴan uwa mu gane su, mu fahimce su, mu san yaya ake yaƙan barna. Idan ba mu kyautata yaƙan barna ba, lokacin da wato shi kullum Allah subhanahu wataala ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Malamai suka ce abin da yasa aka ce bi mithli ma uqibtum saboda an san haƙƙaƙa misliya abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. Da haka ɗan uwa kada ka je wajen rama barna kai ta'addanci.
kada ka je wajen rama barna kai ta'addanci, Allah ba zai yafe maka wannan ta'addancin da kai wajen rama barna ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, Allah ya kara mana ta'alluki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya cika zukatanmu duk masu gaskiya cikin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa manzon Allah ya zama mana qurrata ayn, mu zama masa qurrata ayn. Wanda ba gaskiya suke yi ba cikin soyayyarsu, Allah ya maida soyayyarsu gaskiya. Allah Ubangiji ya yalwata alkhairi cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauka abin da ke cikin zukata na damuwa tsakanin juna. Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin wannan taron na Maulidi, albarkacin wannan zama, albarkacin zukatan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ɗauke mana cutar da yake damun mu na rashin tsaro, Allah ya ɗauke mana cutar da yake damun rashin lafiyar waba'in corona, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.